Amincin Allah a gare ku masu kallon mu da sauraron mu. Ku kasance tare da mu a yau muna ɗaukar muku da nasarori da tarihi na Jarimi Adam Abdullahi Adam, inkiyarsa Abale, Dadi, Ojo, Mikiya da Rabbana ba wahala. Dan uwa daure ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyi mu da zaran mun ɗaura. Dadyhikima an haife sa ne a garin Kano, Sheka Bus Stop, ƙaramar hukumar Kumbotso Local Government. Ya samu nasarar kammala karatunsa na primary a nan cikin garin nasu Sheka Bus Stop. Sa'an nan ya tafi makarantar sakandarensa a Dawaki. Bayan kammala karatun sakandarensa ya tafi jihar Katsina don yin karatu a fannin kiwon lafiya. Bayan samun nasarar ƙwarewa a karatunsa na ɓangaren likitanci, nan take ya fara aiki a asibiti domin kula da majinyata. Daga bisani Abale yana da zumma da ra'ayi na shiga masana'antar shirya fina-finai wato Kannywood. Ya samu nasarar shigowa masana'antar Kannywood a matsayinsa na kuru wato ma'aikaci, kamar marubuci, ba da umarni, shiryawa ko kuma tsara wurin ɗaukar fim ɗin. Wato masana'antar Kannywood Allah ya yi mata albarka don mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan masana'anta mai albarka Allah ya yi su da ɗimbin yawa, amma ba kowa ya san da hakan ba. Yanzu zamani ya zo, abubuwa da yawa sun canja. A da mun sani fina-finai muna siyan su ne a cassette na tape, ya dawo muna siyan su a CD, ya dawo yanzu sai dai mu hau kan YouTube muna kallo. Hakikanin gaskiya wayanda suke wajen masana'antar da suke ci da wannan shirye-shirye na fim ɗin suna da ɗimbin yawa. Domin aka ce 'yan fim, jama'a da yawa masu kallon fina-finai, 'yan kallo da yawa suna kallon cewa jarumi ko jaruma su kaɗai ne 'yan fim. Hakikanin gaskiya abin ba haka yake ba. In aka ce yau kai 'yan fim suna da ɗimbin yawa, sun fi jaruman yawa. Domin in akwai su da dama. Karin kai ku da nisa mu dawo cikin maudu'i. Abale wato Ojo ya samu nasarar zama jarumi a ɗan ƙaramin lokaci inda sunansa ya waɗa ko'ina. Jarumin ya samu nasarar taka rawar gani a cikin masana'antar Kannywood. Ya gabatar da fina-finai da dama wanda yawancinsu da series film ne. Daga cikin wa'innan fina-finai da ya gabatar akwai A Duniya, Haram, Na Ladidi, Farin Wata, 'Yan Zamani, Munir, Gidan Dambe, Maƙaryata, Iyalina, Sai Sanda. Wayannan su ne fitattun fina-finan da Jarumi Abale ya taka rawar gani a cikinsu. Jarumi Adam wato Ojo ba shi da aure, hasali ma yakan faɗi da mace wanda dula ɗaya, amma ya ba da tabbacin cewa zai angwance nan ba da jimawa ba insha Allahu. Mun sani cewa a duniyan nan duk wani mataki da ka taka ko za ka taka dole akwai sila. Akwai fira wadda aka gudanar da Jarumi Adam. A cikin firar ya bayyana a cikin wannan masana'antar Aisha Aliyu wacce kuka fa sani da Tsamiya, wanda hasali ma ya bayyana cewa shi da ita ɗin one love. Ɗan uwa daure ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyi mu da zaran mun ɗaura. Masana harshen Hausa sukan faɗi cewa Kano ta da tumbin giwa mai dala da gwauron dutse. Wannan batu haka yake duba da yanayi in ka kalla yadda aka gudanar da shagulgulan bikin sallah na wannan shekara ta 2022. Dama irin wannan gudanar da bukukuwan sallah a gari na Kano ba bakon abu bane, abu ne wanda an saba shi dusan duk shekara yana faruwa. Hakika wannan biki na sallah ya nishadantar kuma ya ƙayatar. Da cewa wannan ba bakon abu bane, dama an saba gudanar da shi duk shekara tun lokacin tsohon sarki wato Alhaji Ado Bayero an saba gudanar da irin wannan taro. To mu addu'an mu ga sabon sarki wato Alhaji Aminu Ado Bayero,
Allah ya ƙara mai lafiya da tsawon kwana, da Allah ya ba shi ikon gudanar da mulki cikin adalci. Allah ya tsare shi ga sharrin mahassada da maƙiya, ga duk wani sharrin mutum ko na aljan. Amin summa amin. Ado ya tafi ado ya dawo, ba su yayyafa da